idan yayi alkawari zai saba, domin duk wanda yake da saba alkawari sai ka same shi da yawan ƙarya. Sannan wa iza ahada gadara, sannan idan yayi alkawari sai wato ainihin ya yaudara cikin al'amarin nasa, cikin alkawarin da ya yi, kamar yadda Allah ya faɗa ya ce wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula, ku cika alkawari, lalle alkawari abin tambaya ne ranar alkiyama. Wa iza khasama fajara, idan mutum kuma yi husuma, aka yi husuma da shi, to sai ya fajirci, zai ci mutuncinka, duka sifar ce ta munafinci. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, annabi ya ce wa'annan abubuwan da aka lissafo duk musulmin da ya tsinci kanshi ciki, kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha, ya tsinci kanshi daga cikin yanki na munafinci har sai ya bar wannan halin. Ba ana nufin sai ka hada duka bane, kowanne daga ciki bala'i, domin idan ka hada duka ka halaka. Idan mutum ya zama makareci, sifa ce ta munafinci mutum ya zama makareci, sifa ce ta munafinci mutum ya alkawari ya ki cikawa, sifa ce ta munafinci mutum idan an yi wato ainihin idan zai magana zai karya, idan an yi husuma da shi zai fajirci. Mana da zaran kaddama ko wani husuma ya hada ka da shi, to lalle za ka gwane kuranka a wajen shi. Wannan yana daga ciki. To sai ci gaba da kawo bayani sai ce wa ammal kabiratul ukhra fa hiya al-ghiba, abu mafi girma na gaba wacce tafi wancan muni babu kaman gulma, in ji malam, domin ita gulma kuma tafi ƙarya sharri. Duk da mutane suna ganin ƙarancin gulman, suna ganin gwara ma ƙarya da gulma, to ita kuma gulma tafi ƙarya sharri. Hiya wa mimma wato ainihin ya harimu alal mukallaf al-ghiba, yana daga cikin abinda yake haramta ga dukkan baligi ya ringa gulma. Wa hiya an yaqula al-insanu, shine mutum ya ce fi akhihi, game da dan uwansa, hala ghibatihi, a lokacin da dan uwan nasa baya nan, ma yakrahu min sha'anihi, sai da yaga ba idansa sai ya rika faɗin maganganu kan sha'anin wannan dan uwan nasa. Ai wani da kake ganin shi bai kyautawa, wani halinsa bai da kyau, wani kaza da kaza, an fahimta? Wannan shine gulma. Qala ta'ala, Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'd, kar shashin ku su rika gulman shashi. Sai Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, yanzu ɗayan ku zai so idan dan uwansa ya kwanta ya mutu ya yinki naman jikinsa ya ci? Akwai wanda zai so haka? Mai hankali zai so haka? Allah ya ce fakarihitumuhu, kun kyamace haka da kanku, ba za ku so dan uwanku ya kwanta ya mutu ba, ku dauko wuka ku yanki naman jikinsa ku ci ba. Wattaqullah, to yana gaya maka daidai ne da wancan, hasali ma abinda kai na gulman yafi ka yanki naman dan uwanka ka ci muni. Sai Allah ya ce musu wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, innallaha tawwabur rahim, lalle Allah mai karban tuba ne in an yi a tuba. An fahimta? To wannan gulmar da kake ganinta, to kusan ba wanda baya yin ta, sai dai a ce na wani yafi wani. An fahimta? Su ma malaman suna tabawa, wajen wa'azi za a je kafin a kai gulmin mutane ya kai 10, wataƙila kuma a muhadar da aka sa lakca ɗin an faɗa malamin taken lakcar da za a can garin akan gulma ne, malam ka zo ka mana bayani akan hadarin gulma. To shi kuma da zai je lakcar yana kan hanya, kafin ya kai sai da gulma mutane 10. To yanzu idan ya ce me zai ce musu? Kaga gaba ɗaya karatun zai koma ne akan shi, hujja ce akan shi. Kowa na tabawa, sai dai wa na wani ya fi na wani ne, saboda mutane suna abu ne wanda ya zama jiki, mutane ba sa daukan abin da girma, amma yana da girma. Yadda za ka ɗauke shi da girma shine a lokacin da in wani ya maka, ya kake ji? Za ka ji ba daɗi. To kai ɗin tunda idan wani ya maka wannan halin za ka ji ba daɗi, to kar ka sake kama wani. Tun daga Allah ya ce kar ku sake ku yi gulman wasu, wala ya tabba a dukun ba. Dawafi ake a ɗakin Kaba amma gulma ake. Dawafi za a je dawafi, kafin sa kai daga kofan Kaba, kofan shiga Kaba daga can zuwa Kaba, daga kofan Kaba zuwa ɗakin Kaba, sun yi gulman mutane ya kai 5. A cikin masallaci na ala zaune, kafin a tashi a gama tasbihi sun yi gulman mutane ya kai 5.
a cikin masallaci, a wajen wa'azi za a gulma, uwa uba inda aka yi mutuwa, zaman makoki kenan, to nan ne asalin majalisar gulma. Da zaran mutum ya mutu an zo an zama an zauna kawai, da an zo an cewa ne ya haƙuri, alhamdulillah, lafiya lafiya, Allah ya ji kansa, to ka jira ka gani bayan minti 5 ka ga me zai taso. Yanzu za ka ga an fara ɗauko labaran wasu ana faɗi a wajen, kuma da mata ne aka sani da gulma, to kusan yanzu in ce muku mazan ma sun fi matan gulma. So wannan yana daga cikin hali mafi muni da musulmi kan iya samun kansa a ciki. Ga hadisin Abi Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa, yace ataduruna mal ghiba, Annabi yake ce masa sahabbansa, kun san me ake kira da gulma? Annabi yake gaya masa sahabbansa, qalu, sai sahabbansa suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi sani. Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka fi kowa sani. Kala sai ce, annabi sai ce, to tunda ba ku sani ba, abinda ake nufi da gulma shine zikru akhaka bima yakrahu, shine ambatan dan uwanka da abinda baya so, wanda in ya ji labarin ka faɗa to lalle za a yi uwar watsi. Kila sai wani daga cikin sahabbai sai ya ce masa, afara'aita in kana fi akhi ma aqul, ya rasulullahi, to ya labarin idan abinda na faɗa akan dan uwan nawa gaskiya ne fa, abinda na bada labari cewa yayi din yayi, in nazo na bada labari ga wasu shi ma yanzu ya zama gulma? Qala, sai annabi ya ce masa, in kana fihi, in hakan ka faɗa, ma taqulu, abinda ka faɗa, faqad tabtahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika kai gulman sa. Wa in lam yakun fihi, idan har abinda ka faɗa akan dan uwanka kuma ba haka bane, ya bayin baka ce yayi, to faqad bahattahu, to hakika ka masa kazafi. Kaga dai duka biyin babu sauki a cikin sa. Inda gaske ne yayin ka bada labari kai gulma, idan kuma bayin baka bada labari kai masa kazafi, a ƙarƙashin wannan akwai hadisin da aka kawo wanda muke bai hadarin gaske kan abin da ya shafi gulma. Wasu mata biyu kamar yadda ya tabbata cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce sun yi azumi su biyu, lokacin shan ruwa yayi suka sha ruwa amma kishi ya ke tafi, suka sha ruwa amma ga kishi kaman zai kashe su, duk sun galabaita kaman za su mutu. Sai wani ya zo ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullah, ga wasu mata can fa sun yi azumi, ishi ya kusa ya kashe su. Da ya zo ya samu annabi ya faɗa masa haka, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai ce mishi komai ba, annabi ya ci gaba da sha'anansa. Bawan Allah ne ya wuce ya sake komawa inda matan nan suke, ya same su kaman ma ransu zai fita, ya sake dawowa ya samu manzon Allah ya ce, ya rasulullah, ai ina ma tunanin anya ba su mutu ba kuwa, ishi ruwa fa zai kashe su, sun sha ruwa amma ina har yanzu ba labari. Annabi ya ce, ku je ku taho min da su. Aka je aka taho da su rai a hannun Allah, aka zo aka aji su gaban manzo Allah. Annabi ya ce, ku kamun tasa. Aka kawo tasa. Annabi ya ce madayan su yi amai, sai ta yi aman tsoka da gudajen jini. Ta yi ce madayan yi amai, ita ma ta yi aman tsoka da gudajen jini haka. Annabi ya ce, wa'innan tun safe suke ta gulman mutane, sun yi sahur da abin da Allah ya halatta, sannan suka yi buɗa baki da abin da Allah ya haramta, shine gulman mutane. Wannan ita ce gulmar, in ji manzo Allah. To wannan ƙaramin misali ne cikin misalan da yake nuna maka girman yawan maganganu kan wane da wane. Abin da ya fi lizimtanka shine ka kame bakinka, ba ruwanka da abin da wane ya aikata. Ba naka bane ka zo ka zauna kana gulman abokinka, a abokina ya saki matar shi, kaza bai da kirki, azzalimi ne, to kayi gulmansa. Inda gaske kake gaje gaban shi ka gaya mashi mana. An fahimta? Ko wacce matar wacce ba ta son zaman gida, tana yawan yawo, kaza to ina ruwanka? Ita ma kayi gulmanta, sai ka je lahira za ka biya ta hakkinta. An fahimta? Yar wacce kaza ba ta da tarbiyya, in ta ga damun ta wuce mutane ba ta gaishe su, ba ta yi ma mutane sallama, kaza ai ta taba yin ma ciki ta zubar, ina ruwanka? Shi ma za ka yi bayani ranar kiyama kai irin wannan furucin da kai dan kayi gulmanta.
ko da gaske ne hakan ne take halinta ne to bai kamata ka faɗa ba. Idan da gaske ne ka je ka gyara, ka gaya mata ta gyara. Amma za ka samu yau a cikin ɗabi'an da muke da shi yau, sai ga mutane da yawa za su yi yawo da sunanka waje ya fi 10 a kan karayen kaza, amma ba su taɓa zuwa sun same ka sun gaya maka cewa ka gyara ba. Amma za su iya tattaki su gaya mutane gurare sama da 10, idan ya je can majalisar ya fada, idan ya je can unguwan ya fada, in ya je can gidan ya fada, gashi kuma kuna haduwa kuna gaisa, amma wai ya kira ka ya ce maka wane kaza ya faru ba zai iya ba. Amma yana da kafafuwa da bakin da zai iya zuwa ya taka ya je ya samu wane da wacce da ya gaya musu. Kuma shi din wannan da ya je yawon ya je ya fada ba wai a kofa ya rufe bane tsakaninka da shi. Kuna zama kukan hira, kukan tattauna, kukan yi abubuwa, amma wani ba zai iya gaya maka cewa wani ga abin da kake na kaza da kaza wanda kake ka gyara ba. A'a sai ya zagaya ya faɗa mu wacce, ya faɗa mu wane, ya faɗa mu wane, ya faɗa mu wane. Wannan fa shine rayuwar da muke fama da ita yau. Domin idan har zaman taron na gaskiya ne, ba daidai shine idan nayi abin da ba daidai ba ka an karar da ni ka ce wani kayi ba daidai ba, ko da kuwa zan ji haushin ka dan ka fita. Amma idan kasancewa ba za ka iya gaya ma ba to bai halatta ka gaya ma wani ba, sai ka kama bakin ka kai shiru. Amma mafi sharrunsu su ne wa'innan da suke yawo gidajen mutane, majalisar mutane, wajen wane da wane. Wani mafi sharrin sama daga cikin sharrin nasa sai ya je ya tadda wanda ya san kuna mutunci, ya je idansa ya bata ka, ya ce ai wane kaza ya kaza, ko da kuwa kayin, amma kai baka fahimci cewa abin da kai ma kuskure bane. Amma ba shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi mumuni shine wanda yake jira idan kai kuskure ya zo ya tare ka ya gaya maka dan ka gyara. Shi ko munafiki jira yake kai kuskure ya bi bayan ka ya ci mutuncinka, amma ba zai taba same ka ya ce maka ka gyara ba.